ina dace ka ina dace ka waya ta ya amsa waya mishi waya ta barawon banza barawon wayo wallahi don Allah don annabi tsaya ka ji na sai ka bani waya ta wallahi ban taba yi ba baka taba yi ba shi a karo na farko wallahi ruwa na sai an bani waya ta a kace yau shi an na farko wallahi yau shi an na farko ban taba yi ba tahiyarka tahiyarka malam waya ta fa ya tafi fa a haba saurara kwantar da hankalinki ka san shi kenan a'a ai kin ji an ce shari'a sabanin hankali kuma Hausawa sun ce rana dubu ta barawo rana guda ta mai kaya to miya hujja ki ne yana yi so guda ki kama shi sai ki sa a halaka shi kuma alhalin yau ita an rana ta farko da ya fara a to ashe kai barawon kenan to wallahi sai kai da ka bani waya ta sai ka bani waya ta Danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku ingantattun bidiyoyinmu masu ilmantarwa.